Tume na kwana biyu ba garin nan ba harka ba. Wallahi wallahi kwata kwata kudi ba sa shigowa. Jiwu na shiru ne wallahi. Yar wayan mata da nake ji ita na saida ta ga yan yaran da suke don wuce a kwana biyu. Ai ba kuwa ire. Ai da ayo za a shigo da wani kawai mu warke ta. A da nan duk wanda ya shigo kawai za mu yi ram da shi ne wanda ya yi. Allah kawo mana rabon mu. Amin ya Allah. Ka ringa dogon hangi. Ya fa bulugule. Ya fa bulu. Ya ce zai je turo yayin shi to bari ya kyauci bari ya turo yayin nashi ma inda ita shi ma mu kwace ma kwalle kai boss kar ba je yayin nan nashi soja ne a soja ne kana bari zan bari ya kama ni daga ne ba abin da zai faru ba zan bari ya kama ni wallahi ka tuka da soja za mu samu kudi yau kenan ka san yace nake da gudu kamar zomo gaskiya ne Garin yaya wallahi ku ne kai na zo wuce su kwace mun waya kai dai dai san dana kai yake ci wannan ne ko wannan ne eh wannan ne ko a wannan ne ko da wanne ne kace wannan ne fa kin dal da kike nan yaya wannan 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 gana ga wannan banga abun duka a gurin yau saboda gana ganin shi wani mugun basamu da basamu da ni ba zai da ku a gurin na ba amma ka kwantar da hankalin ka kai hakuri dan siya gaskiya ni yaya ba zan yarda ba ka san abubuwan da na je ba akwai abubuwa mu masu muhimmanci a cikin wayan nan kai ka sani yaya to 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 yin zani shi kenan bara ka gaya ba ai war me kuke tattauna ali dona war me za ka yi dokar nan ya mun na hey ba wannan ba hey you an karbe ba bara ka gina dare yi mun nope to mu je ibanin aka hasko ne din nan eh yi ma haida a cikin shi hasko karare ya da ji ciwo idan yau eh irin na gor to haka ga mu bayanin eh tun da shi ma wannan ne fa wannan wannan